Tagai Musbahu sakan sautin waka nace hayya muna ga abani kuma yau waka nake hayya muna ta mutane sai ku tsaya ku jiya take ga masoya na can sai murna suke al'umma kuma sun zo sai fara'a suke gaskiya da amana mu duka mun rike to akan rara sai shan zagi muke kuma na can gefe sai fuska muke wasu na kusa ga wasu can na tsallake hayya mana shi biri boko kuma sai kunci yake kama waka nan kuma sai baiti suke ta masoya yan tiktok posting suke wannan waka roko na ku sake ni da ku mun zan sun zu mai fiffike da alayen alhaji rara muke hayya bana duk wanda ya ja muka ja sai ya sake kokarin da kuke tilas mu yaba muku basin da kuke Allah ya taya muku sara suka kullun sai an muku ku akan rarara ba a iya muku shi yasa na taho ni ma na yaba muku kun ji yadda kwarai tilas a yaba muku haka wagga batu ya kai tilas a tsaya muku da mutanen sokoto sai murna suke al'ummar kebe mu ma sai postin muke sama yan zamfara su ma na can sun dake al'ummar katsina ne kwallayi suke da kana wanda bakware a gida nake masu dala da goron dutse hakan take sama darban baki kullum aikin kuke kasu abani sun zo kuma kun rike Tijina ta gun people na Kano nake mutanen Yobe da na zo zan fake don karamci ku a jinin ku hakan yake dan waken zuya cikin Yoben yake mai kashe kwari aikin mu kawai yake gudun shi a kullum mai fara'a yake kana bin sha ai wanka aiki nake baba aldare dan dagare ka zuwa nake kai tsaya ku ji ni ku gane da wa nake sama da wa alhikima kullum aiki yake na rara da naka hutu ina kake aikin tiktokers ne kuma ka dake duk mutanen tiktok sai laikin muke yan jigawa ba zan manta ba tokin nake suna je gombe gabas har tsallake haka da mutanen borno biyo layi muke yan kaduna ina kwana kuma ya kuke yan abuja bola tinubu can yake nasarawar lafiya sai hayya suke hayya mana